ko breakfast baka zauna kai ya ishe. La, wai kin manta da abincin da muka gama ci yanzu? Kaga cikin ka ko dagowa bai fa bai. Wai sai ciki na dago shi yadda kallon shi da na ci abinci. Fa'izata, ai mun yi fice ne saboda masoya ne. Akan ki an dake ni makiya sun zage ni wasu ko kallon raini. To sai ki gane ni san ki nake daily wata ran kin zama family na san kin haɗu totally. Irin Na ji daɗi sosai. Tunda Allah ya haɗa ni da ki in bala'in dukan zuciyata. Ne nake so mara mutuntuwa. Abin ni faɗan fim ne ko kin manta ni? Kar ki damu ba ki da wani matsala. Ai duk duniya ne ba wanda nake so sama da. Ai shi yasa nake ji da ke daga kefa ba ƙari. Ayyo Allah dadi. muna raki da mana su zancen Lela Mujanu da aka dauko soyayya tiryan har hotonsa ta shanye a shayi a ruwan shayi saboda tsaba ƙarya ta soyayya kuma ba su aka zo aka yi barambara shi ya mutu ita ta mutu kaga ba a yi amfani soyayyar ba to abinda nake ga muku yaran zamani sai ku tsaya wai ku wai lallai sai kun yi soyayya to ƙarya ce soyayya so ƙarya ne ake Idan ka kira waya ba daga ba ya kamata a cikin shi. ƙarya Ba da ni fa. Kai? To kai waye? Ni dinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin tabbata zaki rike min amana. Na tabbata. Ka munafiki mayaudari ƙarya kai ba kai yaudaran ba. Makafiratin azzalumatin jarabatin masifatin kai karshe ta kusa zama bazawaratin. Kuma wannan abu ya bata mu shine dalilin da yasa na kira ki. Na ga. ƙarya ne yana irin wa'in abubuwa ne saboda yana ganin kamar soyayya ba gaskiya ba ce. ƙarya ne so ƙarya ne babu shi Lafiya Alhaji na ka kasa zaune ka kasa sai me ke faruwa ne? Wannan rayuwa na kasa gane kan mutane duniyar nan. Yau kisa, gobe kisa. Idan ki an sace tsoho, sai idan ki an sace yaro. Abin ya yi yawa. Ina mana maganin abubuwan da suke faruwa. Amu. Hai. Amu alaikum salam. Lafiya ba lau ba. Abubuwan da ke faruwa mana. Ya yi yawa, it's too much. Sai ka samu a ofis ɗan jima. To shi kenan. Sai ka gaya masa. Thank you. Bari in je in kawo maka ruwa ka sha. Hi. Ina jin ka. Ga ina zuwa. Gaskiya ina tunanin wannan kes ɗin ba. Da akwai sa hannun manya-manyan mu a cikin wannan kes ɗin da kuma na ma'aikatanmu. Gaskiya ni kana da fara zargin haka. Kuma ga shi abin mamaki, makashin yana da masifar wayo. Baya barin wata alama da za mu iya kamawa da ita. Sannan kuma ga dukkan alamu makasan nan hayo su ake a waje zo su aika sannan su koma. Ni gaskiya ne haka Ibrahim ya gaya mana ba. So ni kana na fara zargin wannan. So ya kamata duk wata procedure da za mu yi mu karfafa bincike a kai ya kamata mu dage. Kuma amma as from now ya zama duk aikin ya zama
secret daga ni sai ki ko ogama kai ya sani ya mu bari sai mun gama bincike komai ya zama kwamfin sannan mai je mu same shi inda mun fara zargin haka gaskiya ne. Sai Allah ka bude ma. Dama kai kaɗai ne? Ni kaɗai ne. Kuma ka tsaya kake waya da kan waya sai ka shigo aiki. Ba ta kara wuce da wannan ƙasa da kan magana shi. Na san dan ai ba za mu tafi da ba ne. Ka san abin sai da badda sa'u. Ina mota ta ka. Mota ta tana san Allah ne to aka sai a gani inda zan. Allah. Alhamdulillah wani babban albishiri ne zama ta. Sakamakon wannan dan sanda. Ya san amini ne hatta promotion da komai ni ne shi ya gaba aka masa saboda haka ina lallaba ina samu na kofi din nan da wannan dama don haka ma na ajiye mota ta a cikin ce zan zo in kama wannan ka aji wannan alaji aji wannan ka nufin nan case file din ne wannan dai aji alaji shine MD alaji Allah aji kake MD gaskiya ne wannan kuma sai ka fita office sai mai zai da abin da ya siya wannan shi to shi ke na alaji Allah godiya nake alaji godiya nake ita da shi za mu gani za mu ci Allah na gode alaji aikin ka ya mun kyau na gode alaji yalla bai yawa ina jinka na gama yawa ka kammala ko yawa to kana ji yanzu zan tura ma kuɗi yanzu nan kamar zaka bagana nan gida kawai zan shiga in canja kaya yanzu in fito tura ma kawai nan ɗinka yanzu zan tura ma akawun nan bas zan sama kamar zaman ka bagana nan fa kaya kawai zan canja mu fita ba za su gani ba maza zan tura ma kuɗi yanzu zan neme ka daga ba zan neme ka yauwa na gode wai na soyayya ƙarya ce so da ka gani ƙarya ne kashe ka ba komai ba mai a guri na ranar Friday a ranar Friday zan yanka ka ya suna ka suna na gudu amma ana cewa wani sori da ramin dara ya ci uwarsa ko ba gaba ba ka gaba ba abin da zan yi kuka baka share mun hawaye na ba bare kuwa to su nake yata ba zan bata kowa ba sai wanda zan huta zuri'ata da duk dangi na zan huta yata kwalli daya ina ji ta ita a rayuwata dan haka ka naɗa kayan ka je ka yi gaba tun gudu girma da arziki in ba haka ba ranar ma 10,000 ya bani na kunzige kuɗi na 10,000 zan so mana kayan abinci wallahi a hanyar kasuwa ne ba za ka iya rage mana asara ba ne abin da yasa kika zauna kenan sai kuna ta kin zauna kin yi faɗi kamar kuɗin cizo kuna ta cinye wa yaro kuɗi kin gama abin da wai yaro ya tsinci hakori yawwa gashi yaro ya mutu
yau kana ta kuwa wallahi sai na kuma ba ki ka masa ka mutu ka yanzu ko zo hannu ni magana yanzu ba ta hannuna na tura police abin da zan iya yanzu su kariya ne su kariya ne ake gashi kai kuma yanzu za ka kai mota tana nan to ba zai rabu da ita ba sarka na fi karfin karata kare tana son shi yana son ta aka daura aure ni a ga mu iskanci shawara akwai wani aboki na nan tunda kin ga tele ne shi sai da koma shagon sa da rinka yin dinkin da dama kin ga na iya kuma ba wai wannan zaman da ake ba wani abu da ake kafin a samu aiki sai a ci gaba da yi a nan gurin ubangiji Allah ya sa aiki a sa ba da sa alaki ya yi ya Allah ya taimaka wallahi ni ma da ina da tun da ki da'ira anko to an sai ga wala ka tukuna sanan za a yi shi wallahi kuwa ni wallahi yayi zan ji daɗin hakan Allah ya sa albarka Allah ya sa a fara ta gudun makaranta ta yanzu a sama to ba matsala Allah ya ba mu sa'a to amin ya Allah ni ba za mu fita to shi to ya ba ta sa'a Allah ya Tunis. Easy. Kash, wannan dan anatan ne. Easy. Easy. Okay. Go back. Easy. Stupid. Ajiya ne yi ma kike a gida. Kai dai baka da zuciya wallahi. An ce ba a yin ka dole ne? Ba komai wata zaki ne. A wannan abun na ku bari ba ku. Easy. Dawo ka tafi da abinka. To ko na fi aibara mai tsare miki ko mata? Kai ma ka tsare wa kanka. Hamid carry on. Ajewa. Hamid ba ya manda shi mu hauda mu nagaji. Stop it. Shut up. Come in. alƙawari kan baby na zan kira ta waya sai kamata in kira ta jiya tana ina zai same ta kafin ta ga makaranta yanzu hello baby na lafiya hello kada gajiya kin dawo to shi ne yake ga yanzu ina nan na dan kwanta ana ta tunanin ki ma shi yasa nace bari in dauka to ga nan zuwa to shi ke sai na ƙara su to a kira min da kuma na gode
shara ina sakin bacci ba. Ina ciki akwai ce ka san ka anan sanyi kunde to sai da Allah ya ba mu shi ka lafiya. Ai ina sai kina sharan nan da tun na fito na zo na karbe ki ina kama. A haka ma ba komai Allah ya baka albarka. Na gode da kyau. Zan je gidan su Safina ne. Canza ka? Allah ya sa babban gida ce. Ai gidan mutunci ce, gidan manya ne. Allah ya sa. Amin ya Allah kaka. Amin ya Allah. Da lafiya. Allah ya sa. Saurayinki. Ana ku haɗa shi. Me sunansa? Jiboy. Jiboy. Wani irin suna ne wannan sai ka ce wani arni? Ba arni bane yana sallah. Sallah. Sunansa da gaskiya nake so sani. Me wani Jiboy? Sunansa da ke sani ba. To shikenan an taɓa soyayya da mutum ba a san asalin sunansa ba? Haka ji ana gaya masa. Haka kika ji ana gaya masa. To shin ma wai ya muka yi da ke? Karatu kake so ɗin. To amma me yasa kuma yake yin soyayya? Ba mu daɗe da fara da shi. Kin san dai ya muka yi da ke ko? Idan kuma auren kike so, to ki ajiye min karatun ki je ki auren ki. A'a ka yi hakuri. Me ya kake soyayya ne? Na ga yanki shiga ta yi. Magana malam ba magana hali ko kashi kake ji da dole duk tabarar da kike yi wa yasa kike wa dare miki gindi kike yi babana ina yarinya da nace maka ina so ɗan gidan mai gari MM Film Production Katsina ya kawo maku wani sabon fim din su mai suna Yar Mai Gari. Ina so dan Allah a bani dama a dinga tura man ita domin in koyar ita karatu a can gida. Wannan ai da mazagi na kai wallahi da mazagi na yi zagi ran kai yi wallahi ya ina gyara gidana da iyali na ba to kai ba dan gidan baba ba bane ba ne da kake so in ce zan kire in ba ku aure yanzu ran kai har ciya muke kun yi masallacin nan ta mutu kun yi masallacin ta mutu ni kada Allah dora mu wani dawo ne ka na an kuma kula da ita a gaskiya wannan cikin yarinyar nan wallahi Mai gari ni ɗan gidan mai gari na ce ban san shi ai baban shi na nan ko to ya je ya turo baban shi ni da baban yaro Yar Mai Gari kai arwallan asar Allah ka dinga shan ruwan dan ka samu sauƙin zuciya Yar Mai Gari fim ne da ya kunshi cakwakiya da barkwanci kala daban-daban ku dai kawai ka garzaya akan YouTube channel domin ganin wannan kayataccen shiri da zaran an dora kai sacin M Hausa TV domin ganin wannan shiri. Allah ya shirya. Kirki so ya zaki kiri tai. Ya mai gari ba kuma wanda sai ta farata. Yar Mai Gari. Kawai ki kashe Mai Gari. Wanda yare ɗan lele za ta ita na ɓoma wannan kujeri ita za ta hau ita za ta yi wannan mulki. Ba zai ƙara shiga mota ba. Abin da nake so da ke ya kamata ki zo ki same ni har gida idan ka zama karatu. ka koya min karatu ka koya min karatu ko ka koya min iskanci ya koya maki iskanci ne. Yar Mai Gari. dan gwal mu je rabu da shi kin ga can baya na ga miki ba ta ka zaki cika ba amma yanzu biki dauka ba idan ka sake taro na a hanya kaman magana sai ta ci uwaka. Producer Yusuf Mai Waya, location manager, abokan Yar Mai Gari
fim ne da ya kunshi cakwakiya kala-kala. Sai ta ci ubanka, kai da kake ganin ka. Kai din nan da kake ganin ka dan karere da Yar mai gari. wallahi ban bada ba. Wannan shigulan na masallaci sun lalace. Wannan ke na za a yi zuwa da ke zuwa masallacin Allah mutum da wani ya annasawa. Yar mai gari. Kun waye shi Zariya ce shi ko wane ne shi? Da ban kwana ba ka gani. Ce ne da ni I love you mana naji. Ce ne da ni I love you. Ba za ki ce I love you din ba. Wanda ya shirya kuma ya bada umarni Mustapha MM. Yar mai gari. Na rantsi da Allah in ka kara gani sai na bubburma mashi kawa. In ji ko baki ji ba. Kai. Ya aka. Yes. Kudi ya dalla kira da kudi da mai ba. Yar mai gari. Alhaji ya zai wannan da mota ba kada ta ba. Zuban yan mai zaka yake gida. Kuma ka tai. Ina gaba. Alhaji in dai za a tafi na sai da a maka. Mu ga mun nan da mu kawo shi gida.